barkanku da kasancewa da duniyar mamaki. Tashin hankalin da muka gani a Gaidam. Misalin karfe 11 na safe suka fara yanka mutane. Ku biyo ni cikin wannan labarin domin jin halin da wannan mutanen garin suka kasance. Kar ku manta, ku danna mana subscribe da alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Misalin karfe 11 na safe suka fara yanka mutane. Wasu ruwa kawai suka sha suka zarce da azumi. Ku kasance da ni Mustapha Muhammad Mustapha da zan zayyano muku tashin hankalin da aka tashi da shi a garin Gaidam da ke karkashin Yobe State. A wajen hada muku wannan rahoton muka zanta da wata uwa da iyalanta da ta samu tsira daga harin da mayakan Boko Haram suka kai a garin Gaidam a jihar Yobe. Ta bayyana mana irin tashin hankalin da suka gani a garin yayin da mayakan suka kai hari a ranar Juma'a da daddare. Matar wanda muka yi mata suna da Falmata saboda ta nemi boye sunanta, ta bayyana cewa sun tsinci kansa a wani mawayacin hali tare da ganin mutuwa kuru-kuru da idanunsu. Sai ta fara da shimfiɗa kamar yadda lamarin ya auku kamar haka. Tun ranar Juma'a 'yan Boko Haram suka shigo ƙaramar hukumar Yobe misalin karfe 5 na yamma. Tun shigowarsu suka fara jin karar bindiga da bom. Ganin cewa ana cikin watan Ramadan, ko yaya abin ya riske su? Ganin cewa an kusan shan ruwa lokacin da aka kawo harin, akwai waɗanda suka samu suka fita garin a ƙafa kafin lokacin shan ruwa. Lokacin shan ruwa yayi ba su samu abin buɗe baki ba. Ruwa kawai suka sha har washe gari suka zarce da sabon azumi. Mu kuma muna cikin garin mu bamu samu mun fita ba a lokacin. Tun karfe 5 na yamma da suka shigo suka fara harbe-harbe, ba su daina ba har gari ya waye, in ji Falmata. Ta fuskar sadarwa kuwa, Falmata ta ce mayakan sun yi babban ta'adi, domin kuwa sun kona hanyoyin sadarwa na garin gaba daya. Yanzu haka babu network a garin. Sun shiga shaguna sun kwashe kayayyakin abinci, suka tafi da su cikin daren Juma'a. Kafin gari ya waye wasu motocinsu na kungiyar Boko Haram suka sake shigowa garin su 9. To ko a wani hali suka ga zuwan sojojin Najeriya da suka kawo masu ɗauki? Falmata ta nuna abin da cewa ba daɗi. Da garin ya waye da safiyar asuba aka tura jirgin Air Force ya fara harbi. Ta sanadiyar haka mutane 11 suka rasa ransu a gida ɗaya. Lokaci ɗaya jirgin ya jefa musu bom suka ƙone. Ta dalilin haka ko jana'iza ba su samu ba a cikin garin. Sai da aka fitar da su wani ƙauye kusa da Gaidam, sannan aka yi musu jana'iza. Abin bai tsaya nan ba, sai da garin ya waye 'yan Boko Haram suka fara yi wa mutane kisan gilla a zahiri. Bayan haka Falmata ta ci gaba da bayani kamar haka. Misalin karfe 11 na safe 'yan Boko Haram suka fara yanke mutane kai. Sojoji sun gudu sun bar garin. Jirgin da aka turo na Air Force shi ma ya koma. Tun da suka fara yanke wa mutane kai, kowa ya fara neman hanyar fita ya bar garin ko ta halin yaya ne. Babu daman a daidaita sahu ko mota su fita, sai dai ka fita da kafafunka. Shi ma sai ta bayan gari ta hanyar da Boko Haram ɗin basu bi ba. Mu ma mun samu mun fito da kafafunmu, muka yi doguwar tafiyar da ta kai mu wani ƙauye a kafa. Akwai waɗanda suka rasu a hanya saboda sun jigata, ga kishirwa ga yunwa, aka yi masu jana'iza kan hanya. To ko a wani hali iyalansu suka kasance a cikin irin wannan masifar? Falmata ta yi mana ƙarin bayanin cewa wasu tun ranar Juma'a suka bar 'ya'yansu da matansu, kuma har yanzu ba su haɗu da su ba. Akwai matar da bata san inda mijinta yake ba, shi ma bai san inda take ba, gashi babu network a garin. Waɗanda aka yanke masa kai tun ranar Asabar har yanzu gawar tana nan inda take, babu wanda ya je kusa da ita saboda tsoron abin da zai same su. A takaice dai yanzu babu sauran mutane a cikin garin Gaidam, sai Boko Haram ne suka mamaye garin su kadai. A yau kwanan su 4 a cikin garin, sun yi kone-kone da kashe-kashen al'umma. Falmata ta ce rundunar sojojin Najeriya dai tana ci gaba da kokarin tabbatar da kwanciyar hankali ya dawo a garin na Gaidam. Wannan shine bayanan da muka samu daga bakin Falmata. Ku kasance da duniyar mamaki domin samun wasu labaran masu ban tausayi da ban tsoro. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan labarin a comment box. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode.